Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da waraka. Suna na Haruna Salisu, amma mutane suna kira na da Cizo One Germany. Wannan bidiyon na yi shi ne a gaggauce kuma raina a ɓace. Dalili kuwa an taɓa mana manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan sallahu ne nake so zan mika wa shugaban kasar Faransa, watan Emmanuel Macron. Da ire-irensa arnaku irinsa makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kwa san zaman lafiya. Ta ina manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi muna cin daraja shi ne. Idan ba ku san ko shi waye ba to ku tsaya a matsayin ku, in ba ku san shi mu muna san shi, muna san kayan mu. Idan ba ku sani ba to daga yau ku sani Allah subhanahu wata'ala ya turo manzanni da yawa a cikin duniyar nan, kuma wasu daga cikin manzannin da kansu suka roki Allah ya kifar da mutanensu, ya halakar da mutanensu. Daga cikin su akwai annabi Nuhu, akwai annabi Lut, duka sun roki Allah ya kifar da mutanen saboda me su kibin su. Amma saboda tausayi da kuma imani irin na manzon Allah ya roki Allah, ya ce Allah ka bar jama'ata, duk ko me zamu aikata a ban mu sai ranar tashi alkiyama. Kuma ku san da haka ba, amma kuma kuna zuwa kuna aibanta shi, kuna yin katun ku dora bom a kansa ku ce shine dan tashin hankali. Mu ba ma san wannan abun. Ku tsaya a matsayin ku. Kun taba ganin wani musulmi ya je yana zagin Jesus ko yana zagin Yesu? Ba zai yi ba, saboda mu duka mun yarda da su. Duk wani musulmi cikakke na ya yarda da manzon Allah, ya yarda da dukkanin wasu manzo da Allah ya turo. Sannan kuma jinjina ta ban girma ga Pogba, mun ji daɗi abin da ka yi, saboda ne Pogba shi yana bin kwallo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma sanadiyar cin mutuncin da aka wa manzo Allah ya ce ya daina bugawa Faransa ƙwallo, saboda mene ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ana cin mutuncin manzon Allah kuma yana buga masu balba. To, sannan kuma na biyu kuma jinjina ta ban girma ga shugaban ƙasar Turkey. Muna jinjina ma irin yadda ka nuna, kai ma ka fito ka nuna musu cewa su je na taba mana manzon Allah. Sannan kuma jinjina ta ban girma ga mutanen Sudan gaba daya, mutanen Najeriya, mutanen Ghana. Dan haka ina kira ga shugabanninmu wani kasan mu, ya kamata ku ringa nuna kuma kishin ku akan manzon Allah, ba akan kuɗi ba. Sai an taba kuɗi anan za a gan ku kuna ta rigima. Ya kamata ku gyara. Manzon Allah ya wuce komai. Darajarsa muke ci, idan ba da manzon Allah ba da tunan Allah ya kifar da mu. Yawwa, dan haka Allah Ubangiji ka nuna ƙudurarka akan makiya manzan Allah. Duk wanda bai san manzan Allah, ka nuna musu ƙudurarka akan su. Kai Allah ne, kuma wannan manzan ka ne, kai ka aiko shi. Yawwa, sunana Cizo One Germany. Ku danna min subscribing akan YouTube channel ɗina. Wannan bidiyon a can nake so in je in ɗora shi. Sai an ji.